Okay, 2 days da suka wuce na yi bidiyo akan wannan site din na OKTrading wanda an ba ku manta ba like na nuna muku yisi ba ina na yi turning like na mai da dala 200 zuwa 3000 almost har zuwa 4000 na kai shi before na yi withdraw na wani abu daga ciki. Okay, so after na bidiyon akwai wanda suke tambaya na how irin like wani strategy nake amfani da shi ya ne so shine naga ya dace in sake muku wani bidiyo akan shi in muku bayanin like method ni da nake bi saboda ba ko da yaushe bane nake amfani da signal group din su. So a yanzu ma like na sake depositin wani kuɗi ko kuma in ce a cikin riban na samu na wancan na bar wani kuɗi wanda yanzu haka ma zan sake yin wani sabon challenge da shi wanda for now idan kuka kalla za ku ga akwai dala 900 a cikin account ina wanda almost dai 1000 na bari dai for now dai za ku ga akwai 900 but amma zan nuna muku like yanda zan yi turning din wannan dala 1000 like shi ma in sake mai da shi wani abu wanda the same thing like strategy da zan yi amfani da shi zan nuna muku a cikin wannan bidiyon. And then wani abun farin ciki kuma ga masu tambaya na akan cewa irin ko kuma amfani da dollar yana ba su wuya ko kuma sai mutum ya yi siyi dollar tukunne ya deposit, wanda yanzu sun yi wani update a cikin wannan site din ta yanda zaka iya amfani da naira, ta yanda yanzu babu ruwanka da zuwa ka siyi dollars. Idan kana da naira ɗinka zaka iya amfani da shi ka saka kuɗin ka naira and then ka cire kuɗin ka in naira. So ba tare da na cika ku da su ba kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyon in nuna muku step by step yanda nake yi da method ɗin da nake amfani da shi wanda kai ma in kai the same thing like za ka kai growing karamin kuɗin ka a cikin wannan site din. So kafin nan kar ku manta da subscribe ma channel din ku like ma wannan bidiyon sa'annan ku share din shi, and then kar ku manta da join na Telegram community din mu da kuma WhatsApp group namu, za ku samu link nasu a description na wannan bidiyon. Okay guys, so kamar da kuke gani yanzu gashi nan na shigo cikin account ina wanda like bari na yi refresh. So kun gani bana sake refresh na shi, kun ga still yanzu haka ina da dala 933 wanda ya daidai da miliyan 1,290 da wani abu kamar yadda kuke gani. Okay, so wanda za ku ga gashi ne yana nuna min in naira. So kamar yadda na faɗa muku yanzu zaka iya amfani har da naira, yanzu sun yi update zaka iya using naira. Okay, so da farko yanzu bari na nuna muku everything step by step. Okay, so like ba iya naira ba ma har da sauran wasu currencies na wasu kasashe. So da farko idan ka zo wajen bottom din deposit, so zaka iya zuwa sai kai deposit in ma in USDT ne ko kuma in TRX ko kuma ka zo nan wajen ka yi depositing naka in currency din da kake so. So wannan shine step by step like yanda zaka yi deposit. I hope na nuna muku a wancan bidiyon. So a wannan bidiyon kamar yadda na faɗa muku zan nuna muku step by step like before na gama bidiyon nan za ku ga yanda like zan yi turning kuɗin nan, wanda kuma the same thing strategy da nake amfani da shi zan muku bayani. Okay, so da farko kafin mu je ga nan like ga waɗanda ba su da capital, kun gane akwai I know akwai waɗanda ba su da capital, so akwai wannan tsarin na simulation din nan like kamar yadda kuke gani, wanda za ku ga yanzu gashi na a sama za su a wannan account din demo account ne. So gashi na za su maka providing dala 20,000 ko 30, kun gane. In ka dawo nan wajen ba za ka gan shi ba, kun gane. In ka dawo wajen wannan ɗinka ba nan asalin kuɗin ka za ka gani nan wajen simulation ɗin nan idan ka zo. So wannan wajen simulation ɗin like akwai tsarin wannan da suke da shi ne. So let me bari na shiga nuna muku yanda tsarin shi yake so that ku gani. Okay, so zan shiga nuna muku yanda tsarin shi yake so that sai ku ga yanda yake. So like a demo account ne za su baka kamar challenge da su saka maka. Okay, after in kai tonin kuɗin zuwa wani adadi ga abin da za su baka nan, in ka sake tonin ɗin shi zuwa wani adadi shi ma ga abin da za su baka nan. Okay, and kafin na akwai wannan tsarin wannan carnival ɗin nan. So bari mu shiga. Okay, like shine ma so ko sun tsaye da wannan ne, wannan tsarin na iPhone 17 din nan. Okay, like so kun maybe network ne ko kuma sun tsaye da wannan okay, so maybe ina ga ko ishin network ne ko wannan tsarin wannan suke da shi wanda zaka ci iPhone 15 Pro Max shine na trading simulation din nan, shine zan muku bayani. So ban san me yasa yanzu ya ki shiga, maybe daga wannan ne. So idan ka shiga za ga step by step idan kai tonin wannan dala 20,000 din da suka baka, kun gane, kamar da shi I think daga farko kamar da shi 30,000 za su baka TRX guda ya kai 5. Daga nan shi ma idan ka sake tonin din shi zuwa wani adadi za su sake ƙara maka TRX. Idan ka sake tonin din shi zuwa wani adadi
za su baka TRX. Idan ka yi turning din shi I think zuwa 50,000 ne ko miliyan ɗaya ne, za su baka 10 USDT, za su baka dala 10. Haka idan ka yi turning din shi zuwa I think 5 million ne, shine za ka samu iPhone 17 Pro Max. Ko su baka iPhone 17 Pro Max ɗin ko kuma su saka maka kuɗin iPhone 17 ɗin a maimakon wayan, a saka maka kuɗin a cikin account ɗinka. But definitely idan ka yi za su baka, za ka yi contacting na agent ɗinsu, zan ajiye muku handle ɗin agent ɗinsu, so sai ka masa magana, kun gane, so za a saka maka wani. Idan dai ka yi wajen simulation ɗin kamar yadda kuke gani nan ne, so gashi nan za ku ga balance nan a nan wajen an baka, yanzu haka an bani 20,000. okay, so zan iya ce just kawai zan wannan ɗin shi, trading ɗin ya wannan, so zan iya saka shi kawai mu gani, gane. So the more kai turning ɗin shi, kun ga nan ba kuɗin ka bane, just ba kuɗin ka bane, so za ka iya amfani da wannan daman kana trading ɗin, kana yi sai ka samu capital a nan wajen daga wajen su. Idan ka zo ka ci wannan EC ba, sai kun ga da a ce na shiga ma da yanzu na ci, da yake dan muku bayanin yanda nake yi, you see, dan muku bayani. Okay, so kamar yadda kuke gani wannan simulation account ne, kawai za ka zo sai a nan wajen kana saka any amount da kake son ka shiga trade ɗin da shi, you see ba, za ka iya ce okay, so like trade, ba kuɗi na bane, kun ga wannan ba kuɗi na bane. Okay, all ma na saka, so gashi nan dai na yi ja shi duka all, so wannan kun ga ba kuɗi na bane, kawai dai wannan idan na yi za su bani a yanzu haka, idan na ƙona shi za su iya ƙara min wani kuɗi saboda demo account ne, baya da wani wannan. So kana trade like kana, kun gane, idan ka yi challenge ɗin misali yanzu daga wannan 20,000 nan, idan na mai da shi 30 ko na mai da shi 40 ko na mai da shi 60, zan yi magana ma agent ɗinsu, so gashi na mai da shi kaza, kun gane, so gashi, so ina musu maganan nan za su saka min reward ɗina, za a saka min TRX ɗina ko kuma USDT ɗina a cikin account ɗina, kawai zan zo in gan shi, kun gane. So kun ga ma na yi wannan ɗin shi all nasa, so za su saka min a cikin account ɗina, ba ni da wani problem. Okay, sai still kuma idan muka zo wannan wajen alama akwatin nan ga BTC wannan, idan muka zo, so waɗannan wasu tsarikan bonus ne da duka suke da shi kamar yadda kuke gani. And then sai abu mai muhimmanci, like akwai tsarin compensation da suke da shi, kun gane, wato idan kai trade so 6 a jere duka kai loss, duka kai trade guda 6 a jere kai loss, akwai wannan na agent ɗinsu, kawai ka je kai magana ma agent ɗinsu, gashi nan kai trade guda 6 kai loss a jere, kai trade guda 6 kai loss, kun gane, idan dai kai 6, so ko idan ka musu magana akwai tsarin compensation, da a dawo maka da 80%. That means idan dala 100 ne kai kona shi kai asaran shi, da a dawo maka da 80, kun gane, da su maka wannan, da su dawo maka da dala 80. So make sure idan dai kai trade a jere sai kai asara, trade na farko, na biyu, na uku kai asara, so kawai kai magana ma agent ɗinsu, kun gane, kai magana ma agent ɗinsu, za a dawo maka da compensation na 80%. Okay, sai anan kuma idan muka dawo ga nan calculator da suke da shi, so idan muka zo, so anan wannan za ka iya yin calculating na yanayin kuɗin da ya kamata kana shiga trade da shi. Okay, so let's say kawai za ka zo ka sa mishi okay, so capital ɗina dala 100 ne, calculate, zai maka calculating da nawa ya kamata kana shiga, profit ɗin nawa ya kamata kana targeting, you see ba. Okay, so gashi nan yace mana phase 1 za ka na shiga da 0.0898, gashi nan net profit za ka na targeting 0.093, phase 2 za ka na shiga da 0.2, haka gashi nan dai. So kun ga wannan calculator din gashi nan yana dai tsara maka yanda za ka yi, so za ka iya ce okay, so kuɗi na dala 200 ne, kun gane, dala 200 ne. Okay, calculate, click planning under BTC ne I think. Okay, yawa, so gashi nan for $200 shi ma gashi nan dai tsara maka da nawa ya kamata kana shiga trade, kun gane, da nawa ya kamata kana shiga trade, kamar yadda kuke gani gashi nan dai tsara maka everything, babu wani issue. An dai kar ku manta kamar yadda na faɗa muku, wannan certificate ne suke da shi, so ga waɗanda suke hafin ko wannan site ɗin irin na wanda za su zo su yi 2 weeks ne su tafi, a wannan long time project ne kamar yadda kuke gani, har certificate already suna riga suka an sahale musu, you know, so baka da wani matsalan wai su gudu, kun gane, baka da matsalan irin wai sati 1 sati 2 nan su gudu kamar yadda kuke gani. Okay, so sai finally yanda nake trade, so make sure sai ku rike, kamar yadda za ku ga yanzu akwai dala 900 da nawa a account ɗina ko. Okay, so da farko like bari idan muka shigo nan wajen kamar yadda za ku gani, so da farko akwai wannan
signal group nasu da suke da shi, wanda shi ma zan ajiye muku link ɗin shi, so zaka iya amfani da wannan signal group nasu. Suna bada signal duk bayan second 60, wato minti 1 kenan, duk bayan minti 1 suke. So ina amfani da shi sometimes, akwai kuma wannan da nake amfani da shi ne ma for me. So yanda nake amfani, like kamar yadda na faɗa muku, so da farko nakan lura da yanayin tafiyan waɗannan token ɗin, saboda wani lokaci bana amfani da signal group ɗinsu, you know. So da farko nakan duba yanayin pattern ɗin da waɗannan suke bada. Yanzu kun ga wannan definitely green zai bada, like ba wai dole ba dai, amma green nake sa ran zai bayar. Bari wannan trade ɗin ya gama sai in sake muku bayani, so that mu gani. Okay, oh, so kun ga red ya bada. So abinda nake yi, kun gani, so na gaba zai wuya ni da red ne. Nakan yi amfani da yanayin yanda wannan pattern ɗin suke tafiya ne, kun gane. So a jikin pattern ɗin, idan ba ku manta ba, akwai wani bidiyo da nayi na CoinRise. In ba ku manta ba, akwai yanayin yanda pattern ɗin suke badawa. Idan ya bada 5 a jere sai ya bada green 1, ko kuma idan ya bada green guda 3 sai ya bada red guda 1, kun gane, ko kuma idan ya bada red guda 3 sai ya bada green 2, kun gane, yana tafiya bibbiyu, 3 ko haka. So ina lura da irin wannan ne. So da farko idan ka zo ka lura da wannan, akwai time ɗin da za ku ga, yanzu bari wannan, like na ce muku wannan zai wuya na gaba ba green bane, kun gane, saboda yanzu kun ga ya bada red guda 6 a jere. So wannan kafin ya fara bada red ɗin nan, shi ma green ɗin sanda ya bada guda ya kai 5 a jere, kun gane, you see ba, kun ga da a ce na yi wannan da akan green ne. So yanzu me za mu yi? So yanzu a nan wajen ne, like dan iya tsayuwa in ga next me zai bada. Idan ya sake bada next green, so definitely na gaban sa ma green zai bada, kun gane. So yanzu yanda ya fara bada yanzu green ɗin nan, yanzu bari na sa akan green yanzu zai ci gaba da bada, like bari na saka $10, saboda ba in da full wannan akan shi, but amma akwai wanda irin ina da full assurance akan next kala kaza zai bada, so sai in shiga da kuɗi mai yawa, kun gane. But yanzu kun ga na just kamar like testing ne, bari in ya bada green yanzu, next na san green zai sake bada. So wani lokaci haka pattern ɗin yake tafiya. Akwai time ɗin da za ku ga ya bada green 3 a jere, red 3 a jere, green 3 a jere, red 3 a jere. Akwai lokacin da kuma idan ka shigo za ka ga yana bada biyu ja, 2 green, kun gani, like ba, kuna gani ko? It's very simple. Akwai lokacin da zaka shigo za ka ga yana bada 2 ja, 2 green, 2 ja, 2 green. So duk lokacin da ka zo ka ga dai gani, sai ka duba previous kalan ɗin da yake bada, sai kai amfani. Idan ka zo ka same shi yana bada ja 2, green 2, so duk lokacin da ya bada ja, ya zo kan kamar ya bada green last guda 2, sai ya zo dai bada ja, sai ya bada ja na guda 1, so dai wuya next ja ɗin da zai sake bada, kun gane, ba wannan bane. Yanzu kun ga wannan, bari na sake sakawa akan green, let's say in saka 50, you see ba, ina muku bayani. So za ku ga idan yana irin wannan zai wuya, kamar yanzu yana bada green 2 ja 2, green 2 ja 2. So yanzu idan ya bada green 2, kaga dai bada ja 2 kenan, so sai bada ja guda 1, so ya baka alaman signing kenan. Next kaga wannan da zai sake badawa, kaga ja ne, like kuna gani ba, you see ba, kun ga lokaci guda, like idan na dawo, bari na dawo wannan ina, ku gani, bari na dawo na yi refresh, kun gani, da nawa kuka ga na fara, kun ga yanzu har yana kokarin reaching 1000. Da nawa na fara, kun ga na shigo account nan 933 ne, like kun gani a gaban ku na everything, you see ba, a gaban ku na everything. So me yasa ne na faɗa muku yanzu ina halkanta da yanayin pattern ɗin da yake badawa ne. Kun ga yanzu ya bada ja har guda 6 a jere, so dai fara bada green, so maybe yanzu wannan green ɗin na gaba ma zai iya ƙara green, zai iya bada green 4, sai ya ci gaba da bada ja, ya bada green. So ban shiga ba, kun ga ban shiga ba. So kun ga haka yake tafiya. Akwai lokacin da idan ka zo ka ganshi yana bada kaza, sai kai amfani da wannan daman. Shine nake baku misali, kamar ka zo ka ga yana bada ja 3, green 3, ja 3, green 3. So idan yana cikin bada ja, sai ya kammala bada ja, ya bada ja guda 3. You see ba, kun gane? Like kun ga yanzu haka ma da na sake shiga, kun ga still dai akan green ɗin ya sake badawa.
me yasa kun ga ja ya bada ja har so 5 a jere, har so 6 a jere. So wannan koda bai bada so 6 a jere ba, girin din zai iya bayarwa irin so 3 nan ko kuma so 4. So yanzu for me daga nan wajen zan iya ce yanzu ba zan sake shiga trade ba, sai ya rabu da shi. Saboda me yasa? Saboda yanzu ba ni da garanti na cewa yanzu wanda zai bayar na gaba guda rate ne a girin ne, sorry, ba ni da garanti zai iya bada girin, zai iya dakatawa da bada girin. But amma kun ga a waɗannan guda ukun kawai in kai trade ɗinka ka daga kai trade mai kyau a waɗannan colors guda ukun da ya bada 1 2 3. Na farko dama girin huɗu ya bayar, so na farko mun jira shi shine confirmation namu sai bada girin. So yanzu zan iya ce okay, so yanzu na gama da girin, zan jira shi ya kuma dawo kan ja. Idan ya dawo ya wayo kan ja ya bani signal ɗin farko, kun gane, so daga nan sai in fara taking trade. You see ba kun ga ya sake bada green again, so maybe green din shi ma 6 zai bayar sai kuma ya ci gaba da bada ja, maybe daga nan kuma ya iya canja pattern din ya dawo ja biyu green 2 ko ja 1 green 1 ja. Kawai dai like strategy fa is very simple. Idan ka zo kawai ka lura da yanayin tafiyar shi me yake badawa, ja nawa yake badawa sai bada green. Idan ya bada ja 1 kaga yana bada ja 1 green 1, so duk lokacin da ya bada ja ka san cewa na gaba kuma green ne. Idan ya bada ka zo ka samu ya bada green last, so ka san na gaban sa kuma ja ne. Haka kuma idan bibbi yake tafiya ko uku, idan ya bada wannan guda 3 ka san na gaba kaza dai bayar. Amma ai kana jira, kana tsayuwa ka jira confirmation, wato ka tsaya ka jira ka ga kalan da dai bayar na gaba. Yanzu kun ga wannan ina so in koma in fara trade din kuma akan ja, so amma yanzu ba zan ce saka ja ba dan yanzu an bada green guda 5, sai na tsaya na ga ya bani ja. Ya tsaya na ga kamar yanzu wannan in ya sauka akan ja, kun gani, so in ya sauka akan ja, so daga nan na san an zo kan jajaye, so zan iya ce yanzu next trade ina zan saka akan ja, kun gane, sai in shiga da farko yanzu zan shiga da karamin kuɗi saboda in jira in gani yes yaya ne. So yanzu idan yanzu wannan nayi win, so next na san ya zo kan jajaye ne, so zai iya bada ja at least good a jere zai iya bada 3. So next trade sai in saka kuɗi mai yawa akan ja din nan, kun gane, next ma sai in sake saka kuɗi mai yawa akan ja din nan saboda wannan. Okay, so yanzu bari mu dan ga wannan, so that shine last one din da zamu yi kamar yadda kuke gani. Okay, so yanzu bari mu dan jira shi. Okay, so bari mu jira shi 3 seconds. Okay, 3 seconds. Wow, you see, like ko anan I hope dai wanda wannan za ku dan fahimci yanda yanzu wannan ne yake aiki. Kun ga yanzu gashi nan nayi ricin 1000, which is na samu dala 70 gashi nan before na gama bidiyon nan, na samu dala ko 70 ne I think, 60 da wani abu. Kun gani before na gama bidiyon nan gashi account nan ta yi ricin 1000, kuna dai gani akan idan ku gashi nan nayi kuma na muku explain din strategy da nake amfani da shi. So guys, wannan shine dai wannan din kamar yadda na faɗa muku. Idan akwai mai tambaya dai zai iya mun comment, zai iya rubuta mana comment. Kar ku manta da subscribe ma channel nan, kamar da tsarin su compensation din kuma kamar yadda na faɗa don aje muku link na agent din su a description na video. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma bidiyon nan, sa'annan ku yi share din shi. Annan kar ku manta da join na group mu na Telegram da kuma na WhatsApp, duka za ku samu link nasu a description na wannan bidiyon. Bye.